Bayan da Allah ya sa China ta yi ƙoƙarin koran coronavirus a ƙasarta, sai kuma ga wata sabuwar cuta da ta bullo mai suna hantavirus kamar yadda kuke gani. Ita dai wannan cuta hantavirus ne ta sawo kai a lokacin da China ta yi bikin korar coronavirus daga ƙasarta. Duk da wasu masana sun ce ita wannan dai hantavirus ɗin daman ta riga da ta daɗe a ƙasar China. Ta kai kusan shekara 4 sai dai ta kwanta kuma yanzu ta sake sawo kai. Ita dai wannan hantavirus ɗin ne tana kamuwa ne ta hanyar bera, kamar yadda wata majiya ta China Trust ta faɗa da cewa lallai ita wannan hantavirus ɗin ne ana kamuwa da ita ta sanadiyar bera. Kuma ita ma kamar dai coronavirus tana illata huhun ɗan adam ne da zarar ta kama shi. Kuma kamar yadda suka faɗa cewa ita ma dai hantavirus tana kamu ne farat ɗaya da kisa kamar ya ita coronavirus kenan. Wannan dai mummunar cuta mai suna hantavirus ta addabi China, ko in ce ta fara addaba China farowar ta shigowarta cikin satin nan. Bayan sun gama bikin korarta sai gashi ta kuma afkuwa, kuma tana shakuwa ne ta sanadiyar dabbobi musamman ma bera. Fatan mu shine Allah ya shiga tsakaninmu da wannan muguwar cuta.